Assalamu alaikum dan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a yau cikin wannan bidiyon. Idan har yanzu ne farkon zuwan ka, dan Allah kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan kai mana liking da sharing domin yin wasu kai ne su amfana. A yau a cikin wannan bidiyon zamu nuna yadda zaka hada kalan wannan foto da kuma kalan waɗannan da ma sauran fotunan da suka shafi AI. To mu shiga cikin bidiyon domin ganin yadda ake ba ta lokaci ba. To da fari zaka dauko ka nemo browser. Google Chrome kenan. Bayan ka nemo Google Chrome sai ka shige shi kamar haka. Bayan ka shige shi sai ka jira zai bude maka nan wajen. Bayan ya bude sai ka je wajen searching ka rubuta Bing Images Create. Bayan ka rubuta sai ka yi selecting. Bayan ya gama searching, in ka yi selecting ya gama searching zai kawo ka nan wajen, sai ka danna inda aka rubuta Images Creator for Microsoft Designer. Bayan ka shiga zai kawo ka nan wajen. Idan ya kawo ka nan wajen akwai rubutun da za ka amfani da shi a nan wajen. Za mu aje muku shi a ƙasan bidiyon nan. To sai ku je ku kafe shi ku yi amfani da shi da Allah. Kuma ina roƙon idan baka yi subscribing ba ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun daura sabon bidiyo. To bayan ka rubuta abin da kake so ka rubuta sai ka taba create. Za ga alamar blue a ƙasa. Bayan ka taba create zai koma baki. Gashi nan yanzu namu yana searching. Bayan ya gama searching zai bude mana, zai mana generating photo guda 4. To bayan ya gama generating foton zai buɗe maka kamar haka. Sai ka shige shi. Bayan ka shiga cikin foton, a gefe hannunka na dama za ka ga wasu alama guda uku sun kwanta hagu da dama. Sai ka danna shi. Bayan ka danna shi zai nuna maka zabi guda 2. In kana so ka yi downloading a cikin wayarka, zabi na sama zai gwada maka shine na farko, shine downloading. Na kasa kuma in kana so ka yi wani korafi akan shi website din nasu za ka yi. To mun gode da kallon wannan bidiyo. Dala idan har baka yi subscribing ba ka taimaka ka danna mana subscribing. Domin kallon sauran bidiyoyina za ku iya shiga cikin YouTube channel dina. Na yi bidiyoyi da yawa akan yadda ake haɗa kalan waɗannan fotunan da ma sauran abubuwan da suka shafi wayar Android. Da Allah ina roƙon idan har baka danna mana subscribing ba ka taimaka ka danna mana subscribing, sannan kuma ka tura ma 'yan uwanka domin su gani su amfana.